Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya ina muku gaisuwa da fata alheri. Yau muna ranar 14 ga watan ɗai shekara ta 2025. ‘Yan uwana san da Allah aimin lakin ɗin bidiyon ga aimin comment ɗin shi don Allah dan annabi ku bin wannan taimakon. Sako za mu aika ma ga makiyan ƙasa. Tun yanzu sun fara hituwa suna wani kirtike ɗin gwamnatin nan ta sa karti da sujur suna zama wasu ƙasashe. To jama'a idan gwamnati ta ɗauki decision, gwamnati ba za ta ɗaukar decision kin zai tuta ma 'yan ƙasar ta ba. Mu sani da cewa akwai ƙasashen da can farko suna zama cikin ƙasashen mu babu karti da sujur babu visa haka suka shigo ƙasar mu haka suka hita. Mu kuma alhali idan za mu ƙasashen su muna yin waɗannan abubuwan duka. Idan aka ɗauki doka mutum ya tsaya saurara ya ji menene kuma suna ci gaba da zakwa kuma tuwa suna nan zamne cikin ƙasashen mu kuma zaman da suka yi na cuta da suka yi zaman ƙasashen mu. Kuma ba su da karti da sujur ba su to kaga doka dole a dauki sabuwar doka wanda ke zamana cikin kasar in cuta ta kaka in aka dauki doka ai za ka zakkuwa ka dauki karti da sujur ko matsayin yanda muka yi a kasar ka za ka dauki karti da sujur kasar mu na biyu za ka zakkuwa kuma kasar mu nan ka zo a san me wani aiki kake yi waɗannan abubuwan suna sa a dauki doka sabuwa a mayar doka sabuwa don haka mutane ku zan fahimta idan aka dauki doka to waɗannan abubuwan su ke sa a dauki wannan dokar kuma suna ci gabar zakkuwa tunda lokacin mulkin 'yan siyasa akwai kasashe da yawa waɗanda suke zakkuwa kasashenmu farhazar in suka sabka hilin jirgi ko karta kawai gare su shige sun cikin kasashenmu kuma alhali a kasashen su muna ɗauka waɗannan takardun duka kuma kun sani akwai har yanzu akwai 'yan leƙo asiri waɗanda ke zama kasashenmu irin waɗannan abubuwan akwai kuma wanda aka ci gabar kasashen waje suna aiko kasashen waje kamar wata ƙasa ta san ba mu da shiri da ita sai ta ce to ke ƙasa kaza ke da yanzu ke ta annan ke kina aiki mu da kaza to in aka sa wannan abubuwan kenan dole ala tilas kowa ya san ana control din duk abin da kake yi a cikin kasar mu kuma ba hidda rabin bako da bako ba dan saboda ko kasa makwabciyar mu haga ana aiko butun da zakkuwa wanda mun ka san kowa ne yana zakkuwa yana zama cikin kasar mu bisa ga dabi'o'i wanda ba su da kyau ko kuma ga abubuwan da yake matsayin shi yana zama cikin kasa ai bako ne ba hidda rabin bako da bako ba shi ma an iya a kira shi a ji menene tunda shari'a dai an ce bako to da haka mutane idan gwamnati ta dauki doka sai mu tsaya mu yi lissahin dokan nan menene avantage ɗinta menene consequence ɗinta kar mu ɗauki cewa wai duka da gwamnati ta ɗauki doka a'a mu no in Nijar ya kamata kuwa ya ƙasar nan tamu komi akwai cikin ta wallahi mu mai da kanun mu maza mu san da gwamnatocin mu suka sai da rayukansu suka tara gaba ga komi wallahi mu ma mu goya musu baya kowane consequence zai zo wallahi mu tara gaba gare shi wallahi billahi za a samu shan jima'a Nijar wallahi Nijar ƙasa ce mai arziki tunda kuna gani sauran manyan ƙasashe da aka kira ana kira masu arzikin uranium bincike ya samu gano cewa ishe dai maske na ake muna labe da sabara kalbi barewa na ake muna uranium cin kasar mu na aka zuwa ana wannan kataka shi a wannan kasar saboda an san da ita tana dan uranium kadan wa kasar daga kai uranium a wannan kasar ita in aka ce mata ita ce addu'a na uranium kowa san dai ba data bane to saboda wannan suka maske da waccan kasar ana kan uranium kin kasar mu ana je ana sa ta cikin manyan kasashe yanzu warko kowa san kasar mu ana ce mata ita ce ta ɗaya ta uku pardon ta uku ko ta hudu ga iraniyon yanzu saboda mun amshi suna so su maida ta bakwai to ko ta nawa ta alhamdulillah tana nan mu dai iraniyon na kasar mai zama na kasar muke so da haka ƴan uwa ina kira gare ku idan muka ji doka ta zo to mu tsaya mu yi dogon tunani akan wannan dokar gwamnatin nan ba za ta taɓa dokar da za a cuta mu ƴan kasar su ba dan Allah ina kira gare ku wannan bidiyo ai fartace su akwai wanda muka ji sun wara zargin gwamnati suna maganganu kala wasu suna zaune wasu kasashe duka majority duka kasashe muke zamne wasu kasashe na muke zamne da haka muna kira ga gwamnati ko yanzu ko gobe ko jibi suka ga wata doka wadda ya kamata za ta gyara mu tahiyar su ta kasa za ta gyara mu tahiyar mu ta kasa a dauke ta muna goyon baya 100% mun yi imani da dan Niger wanda an masoyi Niger ba zai taba ganin laihin wannan dokar ba saboda mun san makiyan da aka doka ma wannan dokar makiyan kasar akwai su cikin kasa kuma suna ci gabar zakuwa kuma mun san saboda su ake kuma mun san abin da ake nihi da haka muna goyon baya 100% ga wannan